kasa sukuni. Ko likitoci zaton su so bai da magani, amma a zahirin gaskiya su gwada su gani. Kauna ce take warkarwa, ciwon so ta yau ɗaukewa, kamar ni da ke a haɗawa, kin dace da ni. Hajja jiki nake son gani a koda yaushe, da ma a ce ina da damar da zaki amince. Rayuwar masoya mu fara, kalamai na so zan tsara, furto gare kitawa ke ce magani. Bata ko tunanin hakan batun tuni, amma ya yau da nan ganki sai na yi tanadi. Dan Allah ki yarda da kauna, na rantse zan baki kulawa, a aure biyo zaunawa, mun dace da juna. Ruhin jikina, zuciya da rai na baki, ki zo gare ni na baki dukkanin